a ganin su komai ya fara komawa tamkar wasan yara. Dole mu muka fara ajiye aiki. Mun yi aikin nan mun yi a matsayina ni yanzu da nake maka magana wata 6 amma wata 2 aka bani albashi. Kaga ai dole aji aikin nan kuma mun bibiye hakkin mu. Shi isa muke kira da babbar murya. Kullum muna zuwa mu kai masa korafin mu. Anya a jihar Kano gwamnatin jihar Kano ko za ta ƙi biyan mu wannan albashin? To madalla. Bari shirin namu ya leƙa yankin karamar hukumar Minjibir inda al'ummar garuruwa kusan 30 suka shiga halin tsaka mai wuya saboda lalacewar hanyar su, inda filin kuna kwarkada kunnuwan ku sha labari ya gano cewa lalacewar hanyar ta fi kamari a wannan lokaci na damuna. Al'ummar yankunan da sun ce dole ce ta sa su a yanzu wasunsu da dama suka haƙura da shiga garuruwan nasu saboda rashin hanya da kuma fargabar kada ruwa ya janye mutum idan ya je tsallaka hanya. Saboda haka yanzu sai mutum ya kwana 4 kwana 3 bai je Kano ba saboda ba hanya. Wani ma an yazo sai sati bai koma gida ba saboda komai ne saboda matsalar hanya. Kaje kana koma gida? To ina koma amma gida an ba kullum bane ba. Ina samun kwana 2 kwana 3 ban koma gida saboda matsalar hanya. Hanya kawai. To me kike barwa iyalanka? Dan abin da aka san kwana 2 kwana 3 aka dan san musu kwana 2 kwana 3 kafin a koma. Rafi in an yi ruwa dole sai mun tsaya ruwa ya wuce ka ni mu tsallaka. Kuma ya ku a birni fa? In yana ba birni sai dai ka kwana a bakin rafi da in asuba ta gari ruwa ya janye ka ni ka karasa gida amma ba ka da hanyar da zaka tsallaka. Koken nasu na zuwa ne kasa da kwana 1 bayan da al'ummar yankin unguwa 3 ƙauyen Alu da ke karamar hukumar Tarauni suka nemi ɗaukin mahukunta da su kai musu kwale-kwale domin fara amfani da shi. Ana fito da su tun da dai gyara hanyar ƙauyen Alu ɗin ta gagara tun cikin shekara ta 2014. Da farko dai dagacin kuru a garin na Minjibir, Malam Ibrahim Musa ya shaida mana cewa a matsayinsu na iyayen ƙasa har sun gaji da karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a kan lalacewar wannan hanya tasu. To abinda muke dai muna ta roƙo ga ainihin hukumomi musamman shi dan majalisa da ainihin ciyaman ɗinmu mun je dai so kashi da kashi muna kai musu kuka tare da jama'a akan harkar wannan hanya saboda so da idan aka yi ruwa muna fama da matsalar hanyar nan. Abin da yake damu kenan saboda haka muke roko ga ainihin shi dan majalisa. Ba ku taba yin aikin gayya? Aikin gayya ai ba dan aikin gayya ba ma hanya ba za ta bi ba. Filin ku na kwarkada kunnuwan ku sha labari ya tambayi dagacin ko da gaske ne ana gudun hijira daga garuruwan nasu sama da 30 zuwa nan birnin Kano saboda lalacewa hanyar tasu, sai ya ce gaskiya ne ai wani ma kawai dai dan dai mahaifa ce kawai mutum zai je amma gaskiya lalacewa hanyar ya kai yadda ya kai gaskiya. Wasu ma sun fi kwana 3 saboda rain kyan hanyar sai sun ji labarin hanyar ta yi normal sannan su koma gida. Suna ina to? Suna nan Kano. Haka shi ma dagacin Duguje a karamar hukumar Minjibir, Malam Alkasim Abdullahi ya ce har gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam suka taɓa ganawa da shi a fadar gwamnatin jihar Kano tare da durƙusa masa domin neman tallafin gwamnatin jihar Kano tun a lokacin da shirin lungu kalkal yake tafiya yadda ya kamata. Kuma a matsayina na dagaci ni kungiya har gaban gwamna domin mu samu labarin yanayin yadda za a gyara mana hanyar nan a ceto ran jama'ar wannan karkara. Akalla fa daga tai a wannan sashen wannan kan hanyar muna za mu kai kamar mun ko kusan 30 da wani abu daga tan da suke kan wannan garuruwa 30 akalla. Maganar lungu kalkala a gurin gwamna har gaban gwamna na je na yi bayani cewa ranka ya rade wannan hanyar idan aka yi ta mutumin Nijar ma an taimake shi. Ai yanzu haka akwai ƴaƴana wanda sun haƙura ma kusan ta suka yi don Allah mu ba matan hakuri wani lokacin saboda sun zo kasuwar dan abin da za su samu bai iya su hau motar da za su hau su zagayo ta kwanar dimawa su zo su kuma zo gida su kwana su gobe su koma sai ga dan abin da suka samu bai ishe su kashe ma bare su ba iyalansu abin da za su ci. Za koma gida ko kana birnin? Barin talakawan zan wayanda suke garin ya za su yi in dai mutuwa za mu yi dai mu mutu tare da su ai. To dai Hausawa sun ce duk wanda ya ji kan wani shi ma Allah zai ji kansa. A can garin Tudun Wadar ɗan Kade kuwa da ke karamar hukumar Tudun Wada, jama'ar yankin ne suka rika baki suna salati bayan da 'yan sanda suka gano cewa wani matashi ya je garin da wata budurwa da sunan cewa matarsa ce, sannan aka bashi masauki yana koyar da 'ya'yansa karatu kyauta, duka ashe wata sabuwar hanya ya kulla ta damfarar al'ummar yankin ko kuma yaudarar su. An gano cewa matashin mai suna Yasir Abubakar ɗan asalin garin Talatar Mafara ne a jihar Zamfara lokacin da ya tattara kuɗaɗen mutane da sunan cewa zai yi kasuwanci, bugu da ƙari kuma hakan bai isa Yasir ba sai da ya yaudari wata budurwa a garin na Tudun Wadar ɗan Kadai. A ƙarshe ya ce zai je ganin gida, a nan ne Yasir ɗin ya ɗauki wannan budurwa da kuɗaɗen jama'ar garin ya gudu da su zuwa garin Yawuri a jihar Kebbi. Wannan shine ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama. Ga dai Yasir da bakinsa bayan da 'yan sanda suka yi kafa da kafa har zuwa jihar ta Kebbi
don ta so ƙerarsa zuwa nan birnin Kano ya kuma girbi abin da ya shuka. Ina karantawa da sana'an dabbobi da kiwo da ni da wadda na ɗauko daga wari. Nan ma kuma sai na ɗauki kanwar ɗiyar makwabcina na tafi da ita 11 Yawuri Kebbi State. Can na ta makaranta na aje ta. Rashin biyayya ne ga iyaye ya ja min haka. To ko yaya aka yi har aka haihu a ragaya, musamman ga ita wannan budurwa da Yasir ya je da ita tudun wadar ɗan kade ya kuma shaida musu cewa ita matarsa ce, ga dai budurwar da bakinta. Maman ƙawata ce, ita ta haɗa ni da shi, ta bani namban shi, ita ta kira ni ta ce mun ga wani saurayi in ina so. To gaskiya dai mun kai wata 8 yanda ya faɗa ko 9, ni dai bana lissafi. Daga nan sai ya taso da mu muka dawo a nan tudun wada. Ni dai na ina zaune tare da shi kawai a matsayin mata da miji. Daga nan sai ya ce zai tashi daga garin zai koma can inda muka abun nan ya wuri Kebbi State. Ba mu taɓa haihuwa ba. Wasu na ganin kuncin rayuwa ko talauci na daga cikin abin da yake tunzura yawancin matasa da magidanta cikin aikata zamba cikin aminci ko kuma damfara, ko da yake wasu kuma na ganin son zuciya da rashin wadatuwar abin da Allah ya wadata mutum da shi shine dalili na farko. To amma ko ma dai menene, ya kamata mai saran kaba ya rika hankali da rina, tunda a yanzu yawaitar 'yan damfara a ko'ina a sassan Najeriya na ƙara ƙaruwa ba tare da an tantance su ba, walau a shigarsu ko kuma a maganganunsu. Sai dai kawai Allah ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu. Sannan yana da kyau kowa ya yi wa kansa ƙiyamun laili ya kuma iya jan carbin kwai. Wannan dai wani ratse ne da muka yi domin ba da shawara kan kowa ya gyara kayansa, ba wai don ya sauke mu raba ba. Game da kallon da ya koma sama akan wancan matashi Yasir, kuma malami sannan mai auren bogi a tudun wadar ɗan kade ɗin, Abubakar Ɗayari ya kasa ya rawaito mana cewa mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya magantu kan maganar. Yanzu haka dai yana hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai, wanda binciken farko ya nuna cewa ita kanta wadda ya je garin da ita, wato garin tudun wada a matsayin matarsa, ba matarsa ba ce, kawai budurwa ce ya kira ta, suka zauna tun daga wari, zaman wato miji da mata kuma ba su aure ba, har yake karantar da mutane, wanda kuma ya samu wannan dama ya karɓi kuɗaɗen mutane ya gudu da su tare da tafiya da wannan yarinya 'yar kimanin shekaru 11. To kowa ya ɗebo da zafi iya bakinsa, kuma shi da ma ramin ƙarya ƙurarre ne.